Salamu alaikum Anti Koro, ina yin? Anti Koro ya aiki? Anti Koro muna nan muna ganin ayyukan ki da kika yi marasa amfani Corona. Haba Anti Koro, girma kin ga ce kina so to shugabanni ma sun baki karshen girma kenan. Cikin Najeriya an baki. China an baki, Italy an baki, American an baki. Shin an ba takarar shugaban kasa kika so ban mina na kika so in na gwamnoni ne duk sun koma gida. In kuma kasuwa kika so ke ce a bazzama kasuwa kowa ya koma gida na ke ce a bahita mun bahita ke ce a dinga wanke hannu muna nan muna wanke hannu hannayen mu yanzu sun yi hori sun yi idanun mu horare. Koro me kika so Koro don girma Allah ki koma kasaki. Koro mun dangana ki ga Allah, Allah ya watsa da ki, Allah ya tagargaza ki, Allah ya mayar da ke maza. Koro ki koma inda ki hito ba mu son ki Koro, ba mu kaunar ki. Ni ban ce miki kolora kamri ba amma na ce coronavirus Allah shi tarwatsa ki shi. Hadiza za a yi mun aure.